a Nigeria in suka tattaro ku in aka je aka ce to ana neman ina mafita game da wannan idan ka mike kace to ga abubuwa gashi gashi a gyara taro na gaba sai a ce kar ku zo da wannan malamin ya zai zo ya ci mutuncin mu mu ba musulmi bane zai ce ana fasikanci ana zalunci mu ba musulmi bane wai su kawai abin da suke so eh ku kawo musu wani solution amma solution din kawai babu gyara game da barnar da suke yi dan girman Allah idan mutum motar shi ta buga biyari shine te knock ha sai tsaya yana ta jalla kadija aku kamata yaje nemo bakanike in ya so Fatiha da salati goma ga annabi Fatiha da lakadija akum alamtar kaifa kafa uku kaza yayi ta'addu'a bakanike kuma yana gyara to su anan kasar basu shirye su gyara ba taro suka kira kwanakin nan jama'a a Abuja suka ce aje a nemo a zo a zauna a bada shawara wanda aka turo ya zo ya same ni jama'a har cikin makarantar ne ya zo ya same ni muka zauna da gaske shawara kuke so a baku eh idan an baku da gaske za ku yi aiki da ita eh nace to ka ganni yace eh ko kudin mai bana son ku bani bani son ku bani masauki a Abuja bani son ku bani komai amma kuma ku tabbatar da cewa zan fada muku abin da yake gaskiyar gaskiya ne kun yadda za ku yi aiki da shi sai ya ce sun yadda bayan ya koma kwana biyu sai ya bugo min waya ya je ya kai musu rahotannin duk zaman da suka yi da malaman sauran malaman su suna ta minna ne za a kai su gaban shugaban kasa ka gaba kauye sai ya ce to amma gaskiya na ware bayanin ka na gabatar mishi na ce ka ce kana da very strong message dan girman Allah ya ce in fara tambayar ka waɗanne irin messages ne na ce they are as simple as in ce duk barnar da ake a Nigeria a daina to ina da wani file sai na zaro shi ina magana da shi a waya ne sai na ce badakala da kuka yi a ma'aikata kaza kaza da akai a wuri kaza kaza da akai a wuri kaza sai ce algata malam ko dai malam na aiki da security ne nace a ka tsaya in gama magana nace waɗannan irin badakalolin idan ta kai ne in gabatar da waɗannan takaddun da dalilai na ido biyu ba wai in ambaci suna ba a in ce a ma'aikata kaza a daukowa ne a ma'aikata kaza a curowa ne sarki kaza a dauko shi wani kaza a dauko shi in dai gyara ake so sannan a zo wuri kaza ana cin mutane wuri kaza ana kaza wuri kaza ana kaza a gyara to malamai ku je ku yi mana addu'a mu mun yi namu aikin wallahi jama'a an yi taron last week ba a gayyace ni ba to kun ga ashe ba da gaske ake ba ko kun fahimta jama'a ba zuwa zamu mu zagi wani ba a matsaloli ne matsaloli da badakala yanzu duk wannan hayaniya da yake akan Faruku Lawal ko wallahi munafinci ne duk wanda baka tunani tun daga na sama har mabi da su har zuwa ministocin man fetur din dukkan su da hannunsu a badakalar a dauko ta mutun na wata raunata kai ka san wannan badakalar an fara ta tun ranar farko da Obasanjo ya rusa hukumar man fetur ka tuna lokacin Abacha lokacin da aka sa wata hukuma aka sa mata PTF wato hukumar da ke tattara rarar riba ta man fetur me ya faru ana siyan man fetur misali naira 50 sai aka ce yan Najeriya ku yi hakuri ya zama naira 55 wannan naira 55 din riba ce za a rinka tarawa ana yi muku titi ana yi muku makarantu ana yi muku kaza duk badakalar da za a ce Abacha yayi da shi da Buhari shi amma dai an gani a kasa ko ba a gani ba an gani da Obasanjo zo sai ya rusa hukumar da ya rusa hukumar an cire muku naira 55 din to ina wannan 55 din tun daga nan ta fara idan aka ce za a yi gyara akan hukumar man fetur kadai sai an ciyo kwalar Obasanjo ka tuna lokacin Obasanjo in ka zo zaka sa katin MTN ya kake sawa kana sa star 555 star 1 sannan star ka san wannan 1 din ma'anarta a cikin communication
wani kudi ake yankewa ana sawa a aljihun Obasanjo. Yanzu baka ga ba a sawa din ba, katin baya shiga. To mutun nawa aka zalunta, ka san miliyan nawa aka rinka bashi a yini daya? Jama'a wannan faka dan ne. To idan za a bar mu mu zo gaban shugaban kasa mu tsaya mu fadi wannan, ba ni bukatar ni a bani kudin mai, ba inda ban sani ba Abuja, zan iya kai kaina ko ina da ikon Allah zan iya fitowa, ina da wurin kwana, ba ni bukatar kokobo, so ba ni bukatar masauki, ba ni bukatar abinci, kawai a ce lokaci kaza kawai zan bayyana a gate, inje in tsaya in gama maganganu na, ba ni bukatar wata ambulan, ba ni bukatar ruwan sanyin su, ba ni bukatar komi, amma zan je in fadi wadannan maganganun, amma zan gabatar da maganganun da zan ce amma ina son sarki kaza a gayyato shi, minista kaza a kawo ta, wani dan majalisa kaza a kawo shi, sannan za a dibi yan sanda za a je wuri kaza za a tare, sannan duk wanda aka samu da hannun shi a kaza za a hukunta shi, alamun ce mana wannan tunda an ce ana neman absolute solution ne, amma kawai za ku yaudare mu ku je ku tara mutane a villa, sun dauki wai malamai kauyawa, wani ya daura rawani kamar kallabin hajiya mai sai da dankali, to shikenan a kawo mirinda a bashi mai sanyi, kaga yana tittilawa kamar mayin waci, aje a basu abinci shikenan, su ci a ce to shikenan ana so za ku yi magana ne, shikenan wani ya tashi ya ce to gaskiya saboda Allah abin da yasa al'amura suka rikice da kujerin haji guda 30 ake aiko mana, amma tunda gwamnatin ka ta tsaya yanzu guda 3 ake bamu, to wannan mutu shine rikita al'amari, eh shine rikita al'amari a kasar nan, wani kuma ya ce ragunan layya wallahi da 17 ake kawowa, to amma yanzu da kira ke kawo mana guda 3, to duk waɗannan irin al'amura in muka samu aka gyara su, to shike wallahi haka suke magana jama'a, haka suke magana, bukatun su kawai za su je su gabatar, sai su ce wai abin da ya ja matsala kenan, ku tambayi na madisamba san da yazo nan wurin mu a lokacin da zai tsaya takarar gwamna, di ya kewaye malaman garin nan karshe aka tara mishi su a can ainihin GRA, mu ko muka ce a in yana da magana ya zo, muna nan da office din mu a muci, yayi je tattaro duk shugabannin PDP na jihar Kaduna suka zo, suka zo muka ce to mu ga abubuwan da suke damu mu, na daya a samawa da matasa aikin yi, ayi titina, ayi ruwan famfo, a samar da wutar lantarki, a samar da asibitoci da harkokin ilimi, iyakacin bukatun mu kenan, kuma ba mu da wata bukata da muke bukatar zamu ainihin gabatar tamu ta kanmu. A lokacin me ya faru, kun san me ya fara cewa, sai ce lallai dama an gaya mishi tun kafin ya zo, to lallai ya haɗu da mutane masu manufa kuma ya yi alkawari, nan take sai ce yanzu din nan daga gidan wani malami suke, ya faɗi can wata mararraba can haka, ya ce ana zama da malamin cewa ya to su dai abinda suke so kada gwamnati ta kafi amanta da su, duk azumi a ringa aiko musu da geran kunu, karshen azumi kuma tikitin umara, idan lokacin hajji ya da su da jama'a su a aiko musu kujerin hajji su je su yi wa kasa addu'a, su abinda ya dame su kenan. Sai hunkuyi Suleiman hunkuyi sai ya ce mishi to your excellency can you see the difference, kaga bambancin, ya ce to na sha gaya maka. To amma me ya faru, da gwamnatin ta kafu ba da mu din akai hudda ba, da wadancan akai huddar, so wannan shine matsalar, saboda haka dan ka zo kana sauraron gidan radio a Najeriya kana bata kanka lokaci ne, wallahi alazim za su yi ta fadin abubuwa ne wallahi, amma ƙarya ne, idan gyaran ake so an san irin mutanen da za a gayyato, waɗanda za su zo su ba da shawarar yadda za a yi gyaran. To amma yayin da suka ɗauki kowa mayin waci ne, nakan aka ce za ku je za ku bayo gwamnati shawara, sai a tafi Mr. Bix sai a je a siyo muku abinci, saboda mafi yawancin malaman gidada ne, wani ma bai taba cin Mr. Bix ba, shikenan aka zo aka kawo ya je tutula mirinda, shikenan aka dauki ambulan aka bashi, kai yanzu tsakani da Allah kamar malami irin su Malam Dahir Bauchi da malamai irin su Malam Yusuf Sambo, a ce an tara su a villa saboda Allah sun yi addu'a wai an ka 50,000 an basu sun taho,
naira 50,000 almajirin garkawo mai suna wannan wane ne anguwar bacci Mala Ibrahim anguwar bacci kasuwar bacci yace abin da yafi komai mishi muni a wurin taron shine aka wulakanta malaman nan aka maida su kamar karnukan walima aka tuma musu abinci a gaba sai kaga malami ya shima abinci faranti guda ta yake irin abincin gidan shi ne mara maiƙo da ya fara ci sai ji abincin ya gundure shi yace suna leƙowa suna ta kallon mu su ne mana dariya a ce waɗannan irin gingima malamai na ɗariƙa da na izala wai a gayyace ka har Abuja daki ɗaya a Abuja kawai akwai na 300 dare ɗaya sai aka 50,000 a baka ka dawo a Guje kenan ba baka kwana baran nan kuma an kai su har gidan shugaban kasa ku gaya mana da gaske ake so kasar ta gyaru da gaske ake so kasar ta zauna lafiya ba da gaske bane saboda haka karatun da muke shine duk lokacin da kake fama da wani wanda baka ganin shi yana ganin ka ya fitine ka to ka hada shi da wanda ke ganin shi amma in zaka tafi hada shi da wanda ke ganin shi to kai wankan tsarki ka tafi a tsarkake kai ya zama Allah yana tuhumarka da cin kudin wani kar ka sake Allah yana tuhumarka da wata cin amana kar ka sake Allah yana tuhumarka da jinin wani ka je wa Allah a tsarkake sai ka je ka daga hannu ka ce Allah ka zaunar da mu lafiya Allah ka yayi mana bala'i shikenan ya isa ba sai an tafi Umara ba jama'a anan Abuja za a tsaya ai addu'a sai Allah ya karba amma aka je bill ne malaman za su fita musu su ce to za a ba su miliyan 100 da kaza saboda za su je su sa almajiran su za a yi sauka za a yi yanka za a yi kaza za a yi kaza za a yi kaza irin waɗannan an yi yafi a kirga to shine sai aka je aka bayi shawara aka ce to in dai ana son a samar da solution to aje a samu waɗanda yake za su zo ne su fada maka magana kuma ka yadda cewa za ka bi maganar to shine fa aka yi listing dina ɗaya daga cikin su to da aka fara jin wannan magana shine aka ce ko zan yi summary magana ta nace abu ne mai sauki to shine da aka tashi taron ba a sake gayyata ta ba su wato sun riga kanu layata na hauna an munkarin fa'aluhu sun riga sun fara barna ko to ba wanda zai hana su dan daga cikin abubuwan jama'a har da clips na hotuna waɗanda da zan nuna musu in ce dubi ranka ya dade a cikin gidanka ake shan wannan giyar dare ne yayi gashi nan hotuna ne har an zuba su a internet an baza wa duniya cewa dare yayi ga manyan Najeriya suna shan giya akan internet anan muka je muka kwaso hotunan sai mu ce gasu gawa na gawa nanka to in aka gyara sai Allah ya gyara amma kai kana shan giya wani yana kisan kai ka ce shi ya bari kai ba za ka bari ba kai ka bari sannan ka ce wa Allah Allah ka hana wani sai Allah ya lankwasa zuciyar shi ma sai ya aje makami jama'a kun fahimci sakon da